Bangajiya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ishe ni na goda Allah mai isa da cikar kamala, malami wali na Allah ya ziyarci garinmu ba. Na yi al'ajabi haƙiƙa sadda shaihi mai hazaƙa, sayyidi na sami naka ya nufaci garinmu ba musu ba. Wanga al'amari garibi, malami bajimin adibi, wanda gunmu ya zama dubi, ilimi bai sa shi fariya ba. Malami masanin riwaya, wanda rabbu yawa hidaya, shi da kansa ya kama hanya harkanta ba da waiwaye ba. Shehu ya zaka har garinmu don nufinmu ganai ya ganmu, don ya jaddada ayyukanmu da muke ba kan bata muke ba. Ya iso a cikin karimci, mun tare shi taron mutunci, Bubakar na samu ‘yanci da zuwan shaihi abin maraba. Yayi nasihohi na girma, ya baro mu cikin salama, lafiya shaihi ya koma ga masauki ba da ƙuntata ba. Addu'ar da muke gare ka, ya uba na sami naka, Rabbi ya yi liɗifi gare ka, ya isar da dukan nufinka baba. Rabbana ya biya bukatun sayyidi kogin karatu, ko ina ya ga an wadatu da sani ba a zam cikin duhu ba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan ita ce kasidar bangajiya ga babban malaminmu Sheikh Abubakar Samunaka a lokacin da ya ziyarce mu a ranar 9 ga watan 6, 2021, inda na rubuta waɗannan baituka domin bangajiya ga shehin malamin a ranar 14 ga watan 6, 2021. Da fatan Allah ya ƙara shehi lafiya, Allah maɗaukin sarki ya ƙara albarkar rayuwa. Don neman ƙarin bayani 08022 Abubakar Ibrahim Alkantamawi ke muku sallama da cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.